Salama tagunka Sa'ad dan abi wakas Sahabi ne Sansa abun kayin nas Kuma indan yaji Ya san lissafin mas In zai yaji mushrikai to sai ya musu test Ko abi Allah ko yazo yayi musu ta test In an ce masa kulai to sai ya ce test In kaja da sahabin nan to ka shiga test Sun tarwaza wanda suke yin bautar Jesus Kun karfin dan sai shi ya tarwaza Paris Yayi a Ramadan yayi a watan August dan sabar karfi shi ya tarwaza Paris daula mai shekara dubu yayi warwas bidaka abi wa ummi inda kai nas La ilaha illallah sabon Mahamudu kun yi aiki zanza saboda manza ai mun lafi kabuwa ya makaji ubangiji ya gafi haskakan girji na Allah karin yi gusufi namanin soyayyar sarafi sanai zirfi aiki zanza saboda wannan Allah kaitanin ka salati ya Allah alhayyu a gurin zabe ubangidan yan gayu Mai gidana kenan gatan Imamu Aliyu sai gidil kauna a jamu muje mu koyu Kai da ku a sahabban Rasul sanni ɗan sa'a ku kai zamto disbulin ga masu bara'a kaburi mai saurin idan da bashi da bai'a sai mu manzan Allah da na'am Barama inyas da shehana jibrima Sana hausawa ahamadiyar wa akwai himma Namani na ziyarar annaba ai minni ma Sannu baba na koki mai ta gama da ma'aiki Kai ga te mu rike sayyidul wara ba sauki ya sana taho har ma nake tattaki a kira no madina ziyara can shabaki yin aiki zanza saboda manzan Allah yan wa yauga a gaba saboda ma'aiki da yaban ashabai na biyu ba shi da sauki su sahabban nan wallahi sun san yaki kan sa'ad bin abi wa qasim je na ma'aiki madaran sa'ad ya kwanta yayi mafarki sai ya ga sayyidina abubakar ali zaki a cikin haske shi a duhun ban mamaki sai ya ce mai sarki ku ali yana yi mafarki yin aiki zanza saboda wannan Allah na ganka da kai da sayyidi ali zaki a cikin haske shi a duhun ban mamaki sai ya ce mai addinin nan na mai shabaki aka kai sa gurin annabi ya karba yana doki mutuna daular Paris ta dade a jalala babu gadar su ga wani yana bautar Allah shekarar ta dubu inda ana kila wakala a kalifan sayyidina
Umar Mukula Kadisiya sinta kula wa masu bin Allah shi ya zama komanda za a tafi aikin Allah sai sahabbai suka ce wa Umar zuwanka akwai matsala sai aka yi gurin da tunanin wa za a aika sai ya ji sa'ad take sai ya aika wasiƙa dar mai karfafa ne Umar zambaka sai suka ce sa'ad shi Allahu ya dauka sai wuce yace daga ta umarka wasiya wuce tsoron Allah a wajen karo da madiya duwayar yaki sa'ad samkar da kazuya an yi sa'a daruman nan suna da biyayya aka je filin bayan an yi sallar asuba sai ya ce wa dakaru ga shawara ku duba kafarori uku zan da sunan Allah rabba ya ta ko akai kafarar gwazon boye ba kafarar farko matasa a yau fareti kafara ta biyu matasa a haukan saiti kafara ta uku a shiga a dinkaruwa fati haka ko akai jaruman nan sun wanke da ti aka waye gari sa'ad kafar sa tana ciwo baya iya tafiya da bai suna kai kawo sai ga duwa na kara akai ake kai shi a kawo wanda ya ja da sauban nan ya gama yawo ariyace fansirna anal kaumul ke fari na kan masu yin barna sai ga wani gwarzo sahabin da hajamilu ya fito yayi kirari abu jalla jalalu suka ce waye aka ce musu har sil adafalu ya fito da takobi a gabar sa akwai anna alu a cikin sa akwai ulama'u ba tsaya mun tibiyayyar sahabbai na shafiku shugaban tawagar mutuna shine kakau ya fada ku rabarin dinar jarumai su 70 ajima sai wata tawaga su zo su 70 ajima sai wasu tawagar su taho su 70 70 sau 70 da ta yaba wa in wa in aiki zanza saboda wannan Allah nan da nan suka ce a kunta garken giwar su wasu sun gudu da yawa wasu sun bar kayan su yau salan yaki zai canza san babu musu sai sa'ad ya ce ina sahabban mutum Hafsu ya fada ya ce ina yan kibiyar mu suke yau idan giwar ko kuma hancin za ku take ku kuma su takobi jijiyar giwar ku yanke kun ku kai haka anan raunin giwar su yake la ilaha illallah wa sallallahu alaihi wa sallam wa inna ilayhi raji'un
watan fare za a wuce madainu unguwa mai darin burane sa'adi sannu a cikin yankin ba mai cewa bara a hannu din sahabban nan suka zo wallahi kumbanu nan na so in takaita al'umma sai ku tara kan a shiga akwai kurama tana ne dijira ko gidan bene mai hawa dari a kazira zaini zai asafai sai shige ta kafara ana baba na goje ka bani da hannunka in ji wudi da wubu na tsantsar san mai maka nan na so in huta a kasidar da nabiya ni saboda ma aiki na gidan mai shirinya a Kano na kafi arbi je ka tsaya san ma aiki a dade mu mu ba ba ma gajiya la ilaha illallah wa sahabban mahmudu mun yi aiki zanza saboda wannan Allah la ilaha illallah wa sahabban mahmudu mun yi aiki saboda manzon Allah.